Tboy Production. Na tsaya ba ni ja da baya kan kauna yin zamto rabin jikina. Na tsaya ba ni ja da baya kan kauna ka zama rabin jikina. Ke na rike na sa a raina na martaba ba na biyan ki ne a gona sayi ba. Zo ki wuce kin ji tawa ke ce na sa gaba. Yan mata su ja da baya ba za na so su ba, domin ke kin yo daban. Kauna ke ce ki gaban, na gode.